Malam Abaddon, gare ka. A'a. A'a mai shari'a. Mama Africa ita ce zaɓi ƙwarai. Ita ɗin nagartacciyar tasha ce mai ƙayatattun shirye-shirye, wadda ta kasance ko kaɗan ba ta da tasgaro, sai dai zunzurutun nagarta mai shari'a. Mama Africa Hausa. Lalle wannan tasha kam ta dace mai shari'a. Mai shari'a tashin Mama Africa Hausa. Tana kan decoder TSTV. Nagartattun shirye-shirye domin gyara tarbiyya. Shin mai shari'a wannan ba za ta kasance a bar soyuwa ga mutanen ƙasa ba? Mama Africa Hausa uwa ce ga duk wanda aka haifa. Bisa la'akari da su mata iyayenmu ne. A wannan tasha na samu darussa masu yawa mai shari'a. Gaskiya kan mai shari'a. Hakika. Mama Africa ma ta zarce haka mai shari'a. Sai dai a jinjina